danna subscribe a tashar Jaruma Online TV. To, ga dai maganar da wani matashi yake faɗawa Jaruma Hadiza Gabon akan rayuwarta da ta 'ya'yanta. Gaskiya wannan shigar da kike bata kamace ki ba, saboda kina da iyali. Yanzu idan kika faɗi kika mutu, kina matsayin musulma, kina da abin da zaki bar musu. Gaskiya Hadiza Gabon, ki gyara saboda ke mai iyali ce, kuma da ke za su dinga yin koyi. Kafin mu kai ku ga wannan shiga da Hadiza Gabon take yi, to don Allah ku danna mana subscribe a wannan tashar taku mai albarka. Mun gode. Can we make some boy?